السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Na farko muna gode ma Allah kuma ni'man da ya muna cikin wanga kwanuka mai albarka. Ba kowa ya same shi kan da muka same shi gaba. Mutane da yawa mun fara azumin ga da su ba su kai wurin da muka kai ga suka rasu suka fita duniya. Don shi kowane lokaci mutum ka samu kanka ya kamata ka gode ma Allah. Firan mu na yau shine muhasabatun nafs. Mutum ya yi ma kanshi hisabi. Da muka fara azumi tun farkon shi hal da za mu shiga cikin na 20 ga mutum aikin da ka yi kana da imani ko kana da cikakken imani kamar an karbi ko ba karbi ba. Ya kuma kowane mutum ya sa wanga cikin hankalin shi ya yi tunanin shi sosai don kan mutum ya kare azumi bai da komi. To akwai waɗanda za su shiga azumi su fita ba da komi ba. Kana cikin waɗannan mutane ko ba ka cikin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa azumin uku. 10 na farko rahma Allah ya mamaye kowa. 10 na biyu shine yafewa Allah ya yafe ma waɗanda suka yi aikin kirki cikin. Kuma 10 na uku shine mai itkun minan nar, an fidda waɗanda da za su shiga cikin wuta Allah ya fidda su ya sa su aljanna. Allah ya samu cikin waɗannan mutane. Mutum hisabin da za ka yi makanka ne 10 na farkon ka samu rahman ko ba ka samu ba. Aikin da aka gwada maka ka yi ko kan da aka ce a yi azumin ka yi shi haka ka tambayi kanka. Balil insanu ala nafsihi basira. Kowane mutum ya san kanshi. Dai aikin kana yin shi kan da aka ce a yi ka sani, ban kana yin shi kan da son zuciyanka ne ka sani. Don kana yin shi son zuciya kuma ne ka yi sake ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan za ka samu lada rahma na 10 na farko, sannan kuma na yafe wanda za a yafe cikin 10 na biyu. 10 na uku kuma itkum minan nar, ka shiga cikin wannan. Allah ya samu dace, Allah ya samu shiga aljanna ta babi waɗanda babu rayyan da aka ce babu kofan masu azumi. Allah ya samu cikin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.